Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. To a girmama addininka a bakanta maka fara yan rufa'i ya ce ba a yi ya Allah wa da yan rufa'i ya yi amfani da mulkinsa da so ya danne addinin musulunci Allah da na yan rufa'i Allah kaskantar da yan rufa'i Allah kaka karɓi yan rayuwar yan rufa'i sai yawa ya gari bai gwamna Allah bai kowa bai baki komi yana kaskantacce yana wulakantacce ya Allah duk gunar koyi yan rufa'i ya Allah tarwatsa al'amari ne Allah ka sa rayuwar ya ko hera yan rufa'i kyawu a duniya bai da niyyar tuwa Allah gwamnan da ya hana an kai kuma ni ran sallah zan je hanyar Kano in ga wanda zai shigo Kaduna rana ni da kaina zan je so duk ma mai wani shirin zuwa daga Kano ya sani yana nan ina jiran shi kuma ba zan bar wurin ba sai dare yayi domin dole ne mu hana mutane waɗanda su sun yi wasa da wannan ciwo ya bi gari ya yi kanta mu su kawo mana shi dole ne mu kare al'umma mu abinda muke yi kenan mutane da yawa za su ji daɗi mutane da yawa kuma nuna zakewa da kai kace kai baka yadda wani ya taso ya shigo ba sannan kuma a sannan da ƙarshe ko da irin wannan sallar ne mai girma a duba a gani idan zai yiwu a bar jama'a su dan samu su dan yi ko da irin wannan ko ba yawa ne ko ta dan mintuna ne da Allah a taimaka in dai zai yiwu a duba Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim ta yi yawa ta yada ko ina mutane ga shi nan sai mutuwa ake sannan kuma idan kuka duba kuka ga a can a nan turai ko mu da muke turai kun ga abin da ke faruwa mutane da dama sun samu wannan cuta kuma suna asibiti mutane da dama kuma sun rasa rayukansu dalilin wannan cuta na coronavirus to don haka malam Nasiru Irfa'i ina maka fatan alkhairi kuma ina jinjina ma da irin dagewar da kai da kuma irin nuna zakewa da kai akan cewa kai baka yadda mutane a zo a cika ma gari ba. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye.